kawu ɗan sarki, sannan kuma tare da Garzali na Mikon Waƙa. Na fa tabbata da lalle zahirin kana jin waƙoƙin wannan fasihan mawaƙa to na san ka san me waƙar su ta kunsa sannan kuma me suke a cikin waƙa. A cikin wannan fasihan mawaƙa guda biyu wato kawu ɗan sarki sannan kuma da Garzali na Mikon Waƙa. Na tabbata da lalle zahirin kana jin waƙoƙin Garzali na Miko za ka tabbatar da lalle Garzali na Miko fa ya iya waƙa sannan kuma ya iya sa abubuwa da dama da daban-daban a cikin waƙoƙinsa wato shi Garzali na Miko. Haka zalika kawu ɗan sarki musamman ma in ka ji waƙoƙin nan waƙar nan ta kawu ɗan sarki wato Ngallo. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafan shiri na mu yau a cikin wannan tashar ta mai albarka da suna Almara House TV. Kada ka manta idan na mana subscribe sannan danna alamar nan ta ƙararrawa idan har ka kasance ba ko ne kai a cikin wannan tashar ta dan kuma har ka kasance ɗaya daga ciki don muna masu roƙonka da ka danna mana alamar nan ta like sannan kuma da yi mana comment da abin da yake a cikin zuciyarka. Mun gode. A cikin wannan dai shahararrun mawaƙa guda biyu wane ne kake tunanin ya fi wani iya waƙa mai daɗi sannan kuma ya fi wani iya waƙa mai nishaɗantarwa a cikin wannan fasihan mawaƙa guda biyu wato Garzali na Miko sannan kuma da kawu ɗan sarki. Na tabbata da lalle zahirin kana jin waƙoƙin Garzali na Miko za ka san Garzali na Miko fa ya iya waƙa sannan kuma ya san mecece waƙa kuma ya ƙware a cikin waƙa. Shi fa Garzali na Miko fasihi ne sannan kuma ƙatacce. Na tabbata da lalle kana jin waƙoƙin Garzali na Miko za ka ji ta sannan ka ƙara binta domin shi fa Garzali na Miko ya iya waƙa sannan kuma yana jin waƙoƙi na daban-daban a cikin wannan fasihan mawaƙa guda biyu wato Garzali na Miko da kawu ɗan sarki. Musamman ma dai shi Garzali na Miko idan ka zo waƙoƙi na fannin soyayya musamman ma in ka ji wannan waƙar tasa ta mai suna ke ce wadda nake a to za ka san fa lalle Garzali na Miko ya san hannunsa a fannin waƙa. Haka zalika kawu ɗan sarki. Kawu ɗan sarki a wannan shekara ta mu ta 2022 har ma daga dai shekara 2021 zuwa 2022 din nan da muke ciki kawu ɗan sarki fa ya zama on top ya fi kowanne mawaƙi a cikin wannan shekarar da muka wuce wato 2022 da 2021. In har ka kasance kana jin waƙoƙi na harshen Hausa ko kuma ka kasance a inda ake jin waƙoƙi na harshen Hausa za ka tabbatar da lalle fa kawu ɗan sarki ya yi fintin kawai a cikin wannan shekaru biyu da muka shigo ciki. Musamman ma dai wannan fufulawa ga tasa wato Ngallo ta zagaye ko'ina da ko'ina sannan kuma ta shiga lungu da sako ana jin ta a ko'ina na faɗin duniya baki ɗaya. Har ka kasance dan ana jin waƙoƙi na harshen Hausa a area to za ka ji ana jin wannan fasihin mawaƙi wato kawu ɗan sarki. A cikin wannan fasihan mawaƙa muna so ku tantance mana wane ne ya fi wani iya waƙa mai ma'ana sannan da mara ma'ana a cikin wannan fasihan mawaƙa guda biyu. Sai mun ji ku a comment. Kada ku manta da yi mana subscribe sannan da alamar na ta ƙararrawa. Sai mun ji ku. Mun gode da sauraron mu da kuka da kuka yi. Muna godiya.